Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan Retro, na gaba kuma Jack, sannan da akwai Damusa. Ayya Sultan, yauwa faka kada in cika ku da surutu. Domin samun waɗannan fina-finan Indian Hausa kai tsaye ka saukar a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to hanya ɗaya ce tak, sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na fina-finan Indian Hausa, group na BIP wanda ake biyan kuɗi a shiga a dinga saukar da duk wani fim na Indian Hausa da kake so. Duk wani fim da kake nema na da na yanzu, wato tsofaffi da kuma sababbi, to a cikin wannan group din kawai zaka dinga samun su ka saukar, kuma duk wanda kake so zaka saukar da shi bisa wayanka, kuma zaka iya kallo ba sai ka saukar ba. So ina yan downloading, ina masu kallon daya wannan damar ta kuce. Yanzu haka duk waɗannan fina-finan da kuka gana tura muku misalin su daga gefe, za ku ga sunayen fina-finan nan da megan su da kuma sunayen su. Duk wanda kake so sai dai ka taba wannan kibiyar, za ka ga kibiyar ta juya fim ya sauka bisa kan wayarka, kuma zaka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. A gaskiya maimakon ka tsaya bata kanka lokaci kan YouTube, Bidmet kana hawa kana ganin fina-finan Indian Hausa, amma sai ka ga tallace ne, ko kuma in kai sacin ka ga baka samun su, to nesa ta zo kusa. Duk inda kaga wani fim din Indian Hausa kuma kana neman sa, to a cikin group namu zaka same sa. Anan ne kawai ga namban da zaka dauka ka yi magana kan WhatsApp nan, za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya kuɗin ka sannan a saka cikin wannan group din. So ba kyauta ake shiga group ba, in ma ka san kyauta ne kar ka mana magana bisa WhatsApp. Amma idan ka shirya wa shiga group domin samun fina-finan Indian Hausa daga kowane kamfani, Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, duk wasu fina-finan su na da na yanzu, ko yau aka saki fim din Indian Hausa yau zaka same su barkatai a cikin group. Sai dai ka dinga zabar wanda suka yi maka ka saukar, ko kuma ka kallata ba sai ka saukar ba, ra'ayinka ne. Sannan duk wani fim da kake nema kuma da ka shiga group namu ka rubuta zaka same sa na da na yanzu. Kuma a duk inda kake a kowace ƙasa kake, za a karɓi kuɗinka sannan a sanya ka a cikin wannan group ɗin. Ga number nan.